Mutattauna sana'ar noma. Masu noman masara har hali da shinkafa ga tumaturi ga milo har ma hali da wake soya da wake gwasa. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da ke da burin ganin bunƙasar noman masara da shinkafa da farin wake da waken soya da kuma tumatur. Kuma cibiyar bincike wayar da kan manoma da yaɗa dabarun noma ta ƙasa, wato NAERLS da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria, tare da haɗin gwiwar haɗakar shirin Agra a jihar Kaduna suke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Yau a cikin shirin namu za ku ji wakilinmu Abubakar Muhammad a zantawar da ya yi da injiniya Tijjani Abubakar Kudingi, babban jami'i daga wannan ma'aikata, a inda ya masa sahihan bayanai game da noman lambu na zamani wanda ake yi a cikin gidaje. Ga yadda hirar tasu ta kasance. Malam, za mu so da kai mana bayani akan noman lambu na zamani gabaki ɗaya. To, noman lambu na zamani wanda Turawa suke kira climate smart gardening wani sabon hanya ne da saboda yanayin yanda lokaci ya canza kuma da buƙatar abinci ga jama'a aka samar da shi. Wato, noma ne da ake yi ko ba buƙatar ƙasan gona, amma ana yin shi ne a cikin gidajen mutane, wani akan interlock, wani akan tiles. Ƙasan da zaka yi shuka ne zaka zuba ko dai a cikin buhuna ko ka zuba a cikin jakunkunan leda ko ka zuba a cikin roban injin oil ko roban manja ko roban pure water ko da sauransu dai, sai kai shuka kuma shukan ya taso kuma shukan ya kyau kuma ka girba ka ci har ka kai kasuwa. Wannan noman lambun da muke magana kaman kala nawa ne? To, shi noman lambu na zamani ya kasu kala biyu da muke raba shi. Akwai wanda ake yin shi da rani, akwai wanda ake yin shi da damina. Da damina bukatar shi daban saboda lokacin da Allah subhanahu wataala yana samar da ruwan sama, saboda haka shi ɗawaine da zaka yi mishi yana da bambanci da na rani wanda yake kai zaka samar da ruwa. A damina zaka shirya growing middle a medium ɗinka kenan, wato zaka shirya ƙasanka ya danganta ga abin da kake son ka shuka, ka sa a cikin ko buhu ne ko a cikin jarka ne ko a cikin leda ne ka aje, ruwa zaka samu daga sama. To, shi ko wanda da rani, bayan ka shirya ƙasanka ka aje ta, kuma sai ka shirya hanyar da zaka samu ma abin da ka shuka ruwa. To, wannan shine bambance-bambance na guda biyu da muke da su. Wani bayani zaka iya yi mana kan bambance-bambancen su? To, shi noman lambu na zamani ya danganta ne ga me da kake son ka shuka. Shirin da zaka yi ma in za ka bayyana, yanzu ana shuka dankalin Turawa da dankalin Hausa a cikin buhuna. To, shirin da zaka yi nan kana son wannan daban. In za ka yi na alaihu ne zai zama shirin da zaka yi daban. In za ka yi na tumatir ne ko attarugu ko tattasai shi kuma daban. Saboda wasu daga ciki suna buƙatar ruwa da yawa, wasu daga ciki suna buƙatar ruwa kaɗan, wasu daga ciki suna buƙatar abu mai girma wajen shuka su, wasu suna buƙatar abu kaɗan. To, saboda haka dole sai ka kalli me kake son ka shuka. Wannan shi da shirye-shirye da zaka yi daban. Wasu abubuwa ake la'akari da su wajen shirya ma noman lambu na zamani? To, na farko, idan ka zo alal misali kana son ka yi ko lemu ko gwaiba ko ayaba ko gwanda ko gwanda, to a nan abinda kake bukata, kana bukatar ne ka samu wani abu mai kama da jarka wanda yake da karfi, wato kamar irin jarkan nan manya wanda aka dinga sai da ko manja ko magyaɗa, sai ka yanke saman shi, saboda su suna bukatar abu ne wanda yake mai wanda zai iya rike su, mazubi da zai rike su. Idan kuma ka zo kana son ka noma ko dankalin Turawa ko dankalin Hausa, su kuma nan kana bukatar buhu ne ko na zamani ko buhun masara ko kuma buhun siminti, duk wanda ka samu a ciki ko buhun algarara za ka yi sa. Amma abin shi ne, akwai wanda za ka sa a tsaye ko za ka kamar na dankalin Turawa, idan ka yi shi za ka tsaye da buhu. Amma na dankalin Hausa an ka yi shi dai ka kwantar da buhu, kamar can sana an ka kwantar da buhu zai fi baka abin da kake so fiye da ka tsaye da buhu. Sannan idan ka zo kana son ka yi kamar su tumatir ko tattasai ko tarugu, kana iya samu yan ƙananan galan-galan na injin oil ƙananan da aka yanke musu kai, kana
ana iya samu ba farin leda wanda dai namu da buredi ka hada biyu ko uku dan te karfi ka zuba mata kasa kai shuka so sai da haka shirye-shiryen da zaka yi ya babbanta da kullu ka ani ga me kake son ka shuka sannan kuma shi tarajin da zaka yi da damina dole ya zama daban da rani saboda damina baka bukatar ruwa daga wajen kowa amma daga rani kana bukatar ruwa wasu hanyoyi ne ake bi wajen shuka ko da she wajen noman lambu na zamani to kamar yadda ka sani a noman lambu na zamani abubuwa sun canza akwai abubuwan da zaka iya shuka su dare shine kamar alayyahu kamar cucumber su dare zaka shuka su kai tsaye zaka shuka su kamar jazara ko kamar ma masara ko kamar ma wake ko kamar green beans duka wannan su kai tsaye zaka shuka su to amma akwai wanda sai ka yafa su kamar tumatir kamar tattasai kamar tarugu sai ka je ka yafa shi a tire irin su barko in ka yafa shi a tire sai ya samu sati 3 zuwa 4 sannan ka dauko shi ka zo ka dasa shi kaga yana da bambanci da wanda zaka sa shi dare sannan akwai kuma wanda yake su ba dare zaka shuka shi ba ba kuma zaka zo ka yafa bane akwai wanda kuma shi zaka dauko ko ganyen ko ice ne ko ganyen ko ice shi ne ka dasa misali idan kana son zaka yi dankalin Hausa ai ba shuka shi zaka yi ba yafa shi zaka yi shi inda ya tsuro ne zaka je ka samu ganyen shi ka zo ka yayyanka gaba gaba ka daddasa ko kuma alal misali kana son kai rogo shi kuma ai zaka je ka samu icen rogo ne shi ba yafa shi zaka ko shuka ba icen rogo zaka samu yanzu ka zo ka mene ka zo ka yanka shi ka dasa ko ko misali yanzu zaka sa shi da suka ci gaba suna shuka har rake a wannan irin tsari kaga shi ma ba yafa zaka ko shuka ba shi ma zaka samu rake ne ka yayyanka shi ka yayyanka shi ka bizne shi da yanzu ka ban shawara sana to wanda shi ne hanyoyi wasu hanyoyi ne gamsassu wajen bada ruwa na noman lambu na zamani yanzu tunda ana maganar bada ruwa kaga yanzu ba ana maganar ka shuka damina bane yanzu ana maganar noman rani kai akwai sabon hanya inda ake amfani da wasu ƴan kwararo ne bakake wanda su suke zubar da ruwa ana kiransu drip line a turanci zaka iya samun bokitinka wanda aka taba amfani da shi ko bokitin fenti ne ko ma bokiti da ake wanka da shi zaka dai hikima ka dan samu kan famfo na roba sai ka dau huda shi sai ka sa sai ka dauko wannan layin shi kuma shi wannan layin pipe din bakake ne masu taushi zaka sa su ne a kowanne ko dai akan yana kan sa shi akan centimeter 25 ne ko centimeter 30 wato tsawon daga shuka zuwa shuka ga kenan sai ka shimfida su sai ka cika roban da ruwa idan ka cika roban da ruwa illa iyaka in ka zo ko sun kai guda 1000 ne kawai dan budewa zaka kai ka koma gefe ka zauna ba ruwanka idan ya gama cika kawai sai ka zo ka kulle ya gama kaga ba da ruwanka kenan baka bukatar ka je nan ka je nan wannan hanya na farko kenan hanya na biyu wanda shi kuma idan ka zo duk abin da ka dasa sai ka samu wannan ko roban faro ko roban minerals da ake sha wannan roba sai ka dauko shi wanda ka ga amfani da shi sai ka sa wuta da kusa sai ka dau huhu da rabi a kasa sai ka zo daidai wajen abin da ka dasa ko ka shuka sai ka zo sai ka haka rabi a gurin sai ka binne shi ya zama da kamar kanshi kawai a waje kanshi da murfi kawai illa ya ka idan ka zo kai zaka bada ruwa zaka dibo ruwanka ne kawai sai ka zo sai ka bude kan bakin robar da kasa kawai sai ka zuba ruwa sai ka mai iska rufe to ruwan da zai dinga diga kai dinga cika cikin kasa kaga ba kawai ka je ka dawo wani wahala ba kai babu kai koyi ba kai ba dan karamin yaro da yau shekara 8 zaka iya sai wannan ya cika wannan robobin to kuma idan ka cika ya danganta ga girman ramin da kai a cikin roban da kasa kuma ya danganta shi yana dangantaka ne da abin da ka shuka da kuma a wani shekara abin yake ma'ana idan ka dasa lemu ko gwaiba ko ayaba a cikin roba ka zo ka sa mishi wannan ka san yana bukatar ruwa fiye da wannan saboda haka idan ka zo ka sa wannan roban za ka huda ramuka da manya yadda a cikin kwana daya zai zubar da ruwan da kasa amma in ka yi ma tumatir ne ko dankalin turawa ko dankalin hausa ko tattasai ko tarugu idan ka cika wannan roban mai 500 mils ko 0.5 liter ko mai 35 cl ko to in ka zuba shi za ka yi ramuka ne kanana wanda sai kwana uku ma yana diga kaga ka za ka yi aiki ga cikin sauki babu wani matsala to wannan su ne hanyoyin da ake bada malam wasu hanyoyi ake bi wajen magance matsalar ciyawa a irin wannan noma na zamani da muke magana to shi wannan noma na zamani yanzu akwai wani abu da bature yake kiran shi mulching wato shi mulching ana sa ciyawa ne ya rufe kasan guri inda aka shuka saboda ya hana ciyawa ya tsuro kuma ya rike leman da aka sa to yanzu a hakan noma na zamani abin da muka gane shi ne zaka iya launching with polythene materials wato zaka iya mulching da leda
zaka dauko leda ne idan ka dauko leda zaka shimfida ka rufe inda zaka yi da shi sai ka haka rami a tsakiya inda zaka yi da shanka daidai inda zaka yi da shanka ka haka inda zaka yi da shi ka kayanka inda zaka yi da shi ka haka yanka inda zaka sa roban da zaka yi bayan ruwa duk kuma ka sa su kaga kasar gaba daya baka ga din kasar to wannan ledan da ka sa zai sa ko da damina ne ana ruwa to ciwa ba zai fito ruwan in yazo zai takaita ne a ramin da ka kai da shanka bare ko da rani to kaga ba za ka ba ruwanka da wai ka cire ciyawa ko kai doba kai amfani da ledan ne wajen hada ciyawa fitowa kuma wannan yana taimakawa ruwan da aka yi na sama ya shiga ko kuma ruwan da ka sa in noman rani ne zai ba da dama ruwan ya kwanaki ba tare da ya bushe ba saboda yanzu kasar ba ta bude yanda iska zai zo ya bi ta kai ya saurin bushewa to wanda su kuma ba su da karbin sa leda ko ba su kai ga sa leda ba su kuma suna da zabi za su nemo raudan shinkafa ne ko kuma ciyawa da suka sani mai karfi sai su zo sai su zagaye amfanin su da shi sai su dinga bada ruwa zai hana ciyawa ta fito sannan kuma zai hana ruwan ya bushe da wasu hanyoyi ake bi wajen magance cututtuka na irin waɗannan amfanin a yayin noman rani to wajen hanyoyi in ana magana climate smart backyard garden yanzu abinda ake so ana son a cire mutane ne kasan masu noman rani suna fesa maganin kwari kuma wannan maganin kwarin kasan guba to yanzu ana ganin ta wannan hanyar za a iya ragewa saboda haka sai zama idan ka ga alamar kwaro ko ka ga alamar ciwo kamar ka ga alamar kwarin ko alamar ciwo zuwa lokaci za ka yi amfani da wannan abubuwan kana iya zuwa ka je ka samu ganyen dalbejiya ka wanke shi kamar yadda ake wanke agu ai ka ga za ka cire ganyen ne ruwan zai zama yana daci za ka iya zuwa ka zo ka yi feshin kwari da shi ko kuma ka je ka samu bawo na dalbejiya ka ji kashi ka san shi ma daci zai za ka zo ka yi feshi da shi ko kafin ka ga ciwon ko kuma bayan ka ga ciwon amma an fi son ka yi kafin ka gani haka za ka iya zuwa ka je ka samo bayan madaci shi ma idan ka ji kashi ka san yana daci shi ma ka zo ka yi feshi duk kwanan da yake gurin zai gudu kaga mutane yanzu abinda za su ci babu guba a ciki kana kiyaye muhallin su ko kaga ɗaya baka gurɓata muhalli da guba ba sannan kuma shi kuma wanda zai ci abincin shi ko baka sa mishi guba ba shi yasa aka ce climate smart friendly ka bai jan sana bai gurɓata yanayi bai gurɓata muhalli ka bai jan sana sannan kuma wani lokaci mukan ba mutane shawara wannan fitsarin zomo da ake zubawa fitsarin zomo ba na zubawa ba ne fitsarin zomo yana da amfani da yawa zai zama in kana sa ma shukanka zai mai magani biyu za ka yi amfani da shi a matsayin taki because babu wani fitsarin dabba a duniya da yake da high concentration na nitrogen kamar fitsarin zomo don ya kai har from 2-3% sannan kuma bincike ya sake nuna cewa fitsarin zomo yana maganin cututtuka na shukoki kala-kala yana kuma maganin kuturta na shuka saboda haka yana da kyau idan ka zo ka yi lambu ka yi amfani da shi domin muna son rage wa mutane yawan cin guba ko muna son mu rage wa mutane mu rage yawan canjin yanayi da ake samu da dumama yanayi ta wajen amfani da magunguna kala-kala. Wasu alfanu ake samu daga noman lambu na zamani? To kaga akwai alfanu noman lambu na zamani yana da alfanu da yawa kaga na farko mutane da yawa mata da yara suna gida suna zaune ba su aikin ko yanzu abu na farko dai ka samu musu aiki ba ka kashe zaman banza abu na biyu mun gane cewa noman da manoma suke yi a gonakinmu ba zai iya ciyar da mu ba dole muna buƙatar wani hanya da za mu samu cimaka shi ne ta noma a cikin gidajen kaga yanzu kai maganin wannan matsala na uku shi ne kaga kamar irin su tumatir tattasai kabeji albasa duk ana noma su a gida kuma za ka yi su rani da damina kuma yawancin gonakinmu da yawancin garurukanmu ba mu da rafuka da za mu iya noman rani to yanzu wanda ya ba mu dama za mu iya samar da wannan abubuwan da rani a gidajenmu kaga maganar rashin su a ce akwai wani lokaci a shekara da babu tumatir ko tattasai ko attarugu ko wani abu kamar haka kaga ya janye saboda yanzu za mu iya samun abin nan na huɗu ko na biyar shi ne ai an samu mun kai kuɗin shiga saboda noman nan da za ka yi na lambu ai za ka samu riba ribar nan su mata mutane wanda yake suke iya juya kuɗi za a taimaki mai gida da sai mai yara littattafai ko sai mai yara biskit ko ɗan bobo da za su je makaranta wannan kuma zai taimaka saboda yanzu mai gida akwai wani wuta da ake kashe mishi to daga abin da ya samu yanzu mai zai wanda zai ɗaga darajar gida abin da za a ba su iya yi za su iya yi to waɗannan suna ɗaya daga cikin su ne wasu daga cikin alfanu da ake samu daga noma a gida na backyard garden na zamani. Masha Allah malam a ƙarshe wani kira kake yi ma manoma sannan da matasanmu da suka gama karatu ba su da sana'an yi ba su da aikin yi a takaice. To yanzu ai an ci gaba cigaban da aka samu yanzu idan ka samu buhunan siminti kamar guda 1,000 buhunan siminti guda 1,000 ka sa tumatir tushe 1,000 ka bai jawo zanen
ko baka da aiki zai samu maka aiki a yanda tumatirin da yake saboda kowanne tumatir in kowanne tumatir tushe daya ana sanar zai baka kilogram 2 ne zuwa kilogram 3 to kana da tushe 1000 kaga yanzu zaka iya fitar da kilogram 2000 zuwa 3000 kenan to kuma kowanne kwando kilogram karami kilogram 25 ne babba kilogram 50 kaga in a 2000 zuwa 3000 kana da karamin kwando guda 100 kana da karamin babban kwando akalla guda 50 kuma karamin kwandon da yanzu a yanda abubuwa suke karamin kwandon da yana tashi ne akan 25 zuwa 30 a wani lokaci na shekara ma har yana kai 50 to a ce amma ba bar shi akan 10,000 ne to yanzu ka cire 10,000 so 30 na mai baka 300 kuma wannan noman tumatirin gaba ɗaya yanzu akwai varieties na tumatir iri-iri na tumatir da aka kirkiro a cikin kwana 72 ka riga ka cika cinye ma kamar jansana kaga a shekara ana sanar da ka yi so 4 ko so 5 to a ce kana da wani sana'a ko baka da aiki kana da wani sana'a da zai iya kawo maka naira 300,000 so 4 ko so 5 a shekara kaga kana magana miliyan 1,200,000 zuwa miliyan 1,500,000 so wajibi ne ya kamata mu ilmantar da matasanmu su tashi su yi amfani da wannan abubuwa domin cigaban kansu da cigaban ƙasarsu mu gane yanzu gwamnati ba za ta iya samun matasa aiki ba wajibi ne matasa su tashi su nemi ma kansu aiki da kansu kuma inda za ka nemi ma kanka aiki cikin sauƙi shi ne ta noma kuma duk abin da ka fitar da shi a noma ba a cewa je ka dawo kana kaiwa ne kasuwa ana baka kuɗin ka ga farashin amfanin gona daga wasu fitattun kasuwannin jihar Kaduna wake farashin buhun jan wake mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun farashin sa naira 241 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga kuwa farashin sa naira 320 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba farashin sa naira 275 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 200 sai dai a kasuwar tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba farashin sa naira 160 a kasuwar Kace dake karamar hukumar Kace kuwa farashin sa naira 192 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura farashin sa naira 197 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 205 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lere farashin sa naira 195 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 175 a kasuwar Tunga Kafancan dake karamar hukumar jama'a farashin sa naira 245 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 170 a kasuwar Ikara dake karamar hukumar Ikara farashin sa naira 180 haka zalika a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi shi ma farashin sa naira 180 sai dai a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa farashin sa naira 202 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 175 farashin buhun farin wake mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun farashin sa naira 190 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 202 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga farashin sa naira 300 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba kuwa farashin sa naira 170 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 160 haka zalika a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru shi ma farashin sa naira 160 har ila yau a kasuwar Tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba shi ma farashin sa naira 160 sai dai a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan farashin sa naira 204 a kasuwar Kaciya dake karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 186 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 183 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lere farashin sa naira 190 a kasuwar Tunga Kafancan dake karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 240 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 162 a kasuwar Ikara dake karamar hukumar Ikara kuwa farashin sa naira 154 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau farashin sa naira 158 a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 155 a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria farashin sa naira 205 tumatir farashin buhun busasshen tumatir mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan farashin sa naira 210 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba kuwa farashin sa naira 180
80 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 120 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 100 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura farashin sa naira 155 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lera kuwa farashin sa naira 140 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 135 a kasuwar Ikare dake karamar hukumar Ikare kuwa farashin sa naira 133 a kasuwar Tunga Kafancan dake karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 150 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun kuwa farashin sa naira 175.8 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga farashin sa naira 200 a kasuwar Magarfi dake karamar hukumar Magarfi kuwa farashin sa naira 110 haka zalika a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria shi ma farashin sa naira 110 sai dai a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa farashin sa naira 210 farashin kwandan danyen tumatir mai nauyin kilogram 50 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun farashin sa naira 14.5 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 40 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba farashin sa naira 700 a kasuwar Tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 43.5 a kasuwar Tunga Kafancan dake karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 42 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 20 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan farashin sa naira 40 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 34 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lere farashin sa naira 35 a kasuwar Kace dake karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 38 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 33 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 33.2 a kasuwar Ikare dake karamar hukumar Ikare kuwa farashin sa naira 4000 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru farashin sa naira 45 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga kuwa farashin sa naira 50 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau farashin sa naira 4000 a kasuwar Magarfi dake karamar hukumar Magarfi kuwa farashin sa naira 4500 sai dai a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria farashin sa naira 29 Masara farashin buhun farar masara mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun farashin sa naira 84 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 78 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga farashin sa naira 50 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba kuwa farashin sa naira 55 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru farashin sa naira 60 haka zalika a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko shi ma farashin sa naira 60 a kasuwar Tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba farashin sa naira 76 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 75 a kasuwar Kaciya dake karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 60 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 82 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lere farashin sa naira 80 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 81 a kasuwar Ikare dake karamar hukumar Ikara farashin sa naira 55 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 45 a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi farashin sa naira 53 a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria kuwa farashin sa naira 55 sai dai a kasuwar Tunga Kafancan dake karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 90 farashin buhun jar masara mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun farashin sa naira 88.5 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 88 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga farashin sa naira 50 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba kuwa farashin sa naira 67 haka zalika a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru shi ma farashin sa naira 67 sai dai a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 65 a kasuwar Tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba farashin sa naira 76 a kasuwar Kaciya dake karamar hukumar Kaciya kuwa farashin sa naira 60 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura farashin sa naira 85 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lera kuwa farashin sa naira 90 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 76.5 a kasuwar Ikare dake karamar hukumar Ikare kuwa farashin sa naira 55 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan farashin sa naira 88 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 48 a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi farashin sa naira 56 a kasuwar Tunga Kafancan dake karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 100 a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria farashin sa naira 70 shinkafa farashin buhun casasshiyar shinkafa mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Cikun farashin sa naira 98.5 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 170 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba farashin sa naira 144 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 155 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru farashin sa naira
naira 157 a kasuwar tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 158 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan farashin sa naira 170 a kasuwar Kace dake karamar hukumar Kace kuwa farashin sa naira 144 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura farashin sa naira 146 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Leragwa farashin sa naira 180 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 145.2 a kasuwar Kubo dake karamar hukumar Kubo kuwa farashin sa naira 120 a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi farashin sa naira 153 a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria kuwa farashin sa naira 150 a kasuwar Ikara dake karamar hukumar Ikara farashin sa naira 152 a kasuwar Tunga Kabancan dake karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 160 sai dai a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga farashin sa naira 220 farashin buhun shinkafa mai bawo mai nauyin kilogram 75 a kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba farashin sa naira 57 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 62 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Chukun farashin sa naira 74 haka zalika a kasuwar Tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba shi ma farashin sa naira 74 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 60 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 63 a kasuwar Kace dake karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 60 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 70 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lere farashin sa naira 68 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 53 a kasuwar Ikare dake karamar hukumar Ikara farashin sa naira 55 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 65 a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi farashin sa naira 55 a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria kuwa farashin sa naira 60 a kasuwar Tunga Kabancan dake karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 58 a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga kuwa farashin sa naira 80 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 50 waken suya farashin buhun waken suya mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama dake karamar hukumar Chukun farashin sa naira 98.5 a kasuwar Giwa dake karamar hukumar Giwa kuwa farashin sa naira 120 haka zalika a kasuwar Wasa dake karamar hukumar Sanga shi ma farashin sa naira 120 kasuwar Soba dake karamar hukumar Soba kuwa farashin sa naira 78 a kasuwar Dan Malaki dake karamar hukumar Kauru farashin sa naira 105 a kasuwar Tsakiya ta Jaba dake karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 90 a kasuwar Kagarko dake karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 120 a kasuwar Marbar Danja dake karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 120 a kasuwar Kace dake karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 202 a kasuwar Manchok dake karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 90 a kasuwar Saminaka dake karamar hukumar Lere farashin sa naira 103 a kasuwar Sabon Gari dake karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 110 haka zalika a kasuwar Ikara dake karamar hukumar Ikara shi ma farashin sa naira 110 a kasuwar Kubau dake karamar hukumar Kubau farashin sa naira 88 a kasuwar Makarfi dake karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 110 haka zalika a kasuwar Zaria dake karamar hukumar Zaria shi ma farashin sa naira 110 a kasuwar Tunga Kabancan dake karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 90 Adamu Abdullahi Basawa kenan dauke da farashin amfanin gona daga wasu kasuwannin jihar Kaduna a nan ne muka zo karshen shirin namu tattauna sana'ar noma na wannan makon da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa daidai wannan lokacin domin jin wani sabon shirin a madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo muku ni Ali Umar Ikara da na gabatar muku nake cewa mu kasance lafiya